kana so ka san ismullahil azim ɗinka ba tare da an zauna an maka istihara ba, to ga sauƙi ya same ka. Abin da kawai kake da buƙatar yi shine aiki tukuru. Billahil azim wannan jalabi ne kuma dafa'i ne kuma samun alkhairai ne. Duk wanda ya yi wannan daga yau ka sa lissafi, duk da shi ranar Lahadi ake fara shi, daga ranar da ka fara zuwa kwana 7 za ka gane wannan suna ne na Allah a cikin Fatiha ismullahil azim ɗinka. Yadda zan fayyace maka yadda za ka fahimta shi ne, a cikin sati muna da kwana 7, a cikin Fatiha muna da aya 7. Shi ne misali ranar Lahadi ake fara aikin. Alhamdulillahi rabbil alamin ranar Lahadi, Ar-Rahmanir Rahim ranar Litinin, Maliki yawmiddin ranar Talata, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ranar Laraba, Ihdinas siratal mustaqim ranar Alhamis. A haka za ka zo har ka dawo ranar Litinin, yadda za ka shiga Lahadi, sati ya ƙare, wannan kuma ayoyin sun ƙare. To abin da nake so da kai a nan za ka lura, a cikin kullum za ka ɗauki ɗaya ka yi 1000. Alhamdulillahi rabbil alamin kawai 1000 ake so ka yi. Gobe Ar-Rahmanir Rahim 1000 za ka yi, Maliki yawmiddin 1000 za ka yi. Sai ka sa lura a cikin wannan kwana 7 ɗin da za ka yi wannan aikin, na rantse ma da Allah akwai ranakun da za su zama ma akwai walwala da farin ciki da samun kuɗi. Duk wacce ta zama sai ka kiyaye kana rubutawa. Ranar da ka fi samun farin ciki da kuɗi ita ce ismullahil azim ɗinka. In ka ɗauke ta kana wurdinta a rayuwarka, Allah zai rufa maka asiri, za ka samu duk abin da kake so. Ko me kake so kawai in kai wannan wurdin Allah zai baka shi. An ba da shi saboda Rasulullahi, sirri ne mai tsada wannan. An warware shi saboda